Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Naku dai ne Yusuf ya sake dawowa. Yau ba tare da ɓata lokaci ba, za mu koyi yadda ake amfani da Microsoft Word. Shin me wannan Microsoft Word ɗin? Microsoft su suka zurfafa tunani wajen ƙirƙiro wannan application ɗin don taimaka ma masu koyon rubutu da kuma masu aikin rubutu a kwamfuta. Saboda an ce gani ya kori ji, ku biyo mu gani. Ga application ɗinmu nan wanda ke da logo ɗin da blue, ga kuma logo ɗin da blue akan shi. Za mu danna saboda mu buɗe. Bayan mun buɗe, za mu zo kan blank document, wato za mu buɗe shafin farko wanda za mu yi sabon rubutu a kai. To, in muka buɗe ga yadda application ɗin yake. To ba tare da mun yi nisa ba, shawarar da zan ba masu koyon rubutu ko masu amfani da wannan application ɗin shine, da ka buɗe ka fara rubutu kana aiki, ka dinga yi kana saving akai-akai, ko ka dinga zuwa file ka yi save, ko kuma ka dinga control S. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi bayanin wa'innan kamar yadda suke. New, amfanin new a Microsoft Word shine idan za ka buɗe sabon shafi wanda za ka yi wani rubutu na daban ba a kan asalin shafin da kake ba, za ka buɗe sabon shafi, za ka zo ka danna new wanda zai ba mu blank page. Wannan kenan. In muka buɗe, zai buɗe mana kamar yadda ya buɗe mana shafin farko da muka buɗe application ɗin. Open shi kuma yana taimaka mana ne wajen buɗe aikin da muka yi baya, that's recent, wanda kuka iya dubawa a nan wajen ga ayyukan da muka yi baya wanda mai wannan application ɗin ya yi. Save da save as duk tafiyansu ɗaya, za ka yi saving aikin da kake yi. Print shi kuma ka buɗe, zai buɗe ma kamar haka. Nan za ka zo ka zaɓa printing da kake so ka yi printing da ita. Nan kuma inda kuka ga 1 ɗin nan, shi ne za ka sa number falle nawa kake so yi ma printing wannan rubutun da kake. Za ka iya cewa 1, 2, 10, 100, ya dai danganta yadda kake so. Wanda kuka dinga gani gashi nan yana canzawa. Bayan ka yi selecting number page ɗin da kake so ya fito ma yawan shi, sai ka zo ka danna print, zai ma printing ɗinsu. Share, amfanin share shine idan kana so ka tura wannan aikin da kake zuwa wani waje, ko email ko ƙila iCloud, kana so ka yi saving ɗin shi a iCloud ba a kan wayanka ba ko a kan kwamfutanka, kana so ka yi saving ɗin shi a iCloud, za ka zo na wajen. Export kuma, in kana so ka ɗauko wani aiki da ka taɓa yi ƙila a PDF, za ka zo ka danna nan saboda ya buɗe, ka ɗauko shi ka zo ka yi editing ɗin shi. Close kuma zai kulle ma. Wannan kenan akan file muka yi aiki. In muka dawo kan home, a home ga abubuwan da suke kan home nan, kuma za mu ɗauka waɗanda suka fi amfani saboda muku bayanin su. A home muna da abubuwa kamar haka. Muna da font, wato canza tsarin rubutu. Kamar ya canza tsarin rubutu, yanzu misali wannan rubutun in muna so mu canza mai tsari, za mu zo mu yi selecting ɗin shi, wanda za ka zo ka matsa mouse ɗinka, za ka yi left click, sai ka jawo mouse ɗinka zuwa duk inda kake so. Yan mu gashi mun zaɓe shi duka. Za mu zo font, gashi nan wannan ɗan arrow ɗin da kuke gani gashi nan,
shi za ka danna saboda ya fito ma da kala-kalar rubutun da kake da su. In kuna iya gani za ku ga suna canzawa kamar haka. To yanzu ni zan samu wanda ya mun sai in zaɓa, kai kuma aka zo sai ka zaɓa shi kai ma wanda ya ma. Misali za mu yi amfani da wannan font kenan. In kuma muna so mu rage ma rubutu girma ko mu ƙara mai, za mu zo font size gashi nan wajen wannan mai number za mu yi selecting wannan arrow ɗin haka. Za mu zo in kuka duba za ku ga yana canzawa, za ka zaɓa iya girman da kake so. Kuma in kana so ka canza ba lallai sai ka canza ma duka rubutun da kake ba, za ka iya canza ma harfa ɗaya ko yayin da kake so. Misali wannan D ɗin kaɗai muke so mu canza mu girma, gashi nan mun yi selecting D ɗin haka. Za mu dawo nan sama, kun kuka duba za ku ga ita kaɗai take ƙara girma a ciki. To za mu iya barinta a haka. To yanzu in muna so mu kawar rubutu ya yi kauki wato bold, za mu zo kan B ɗin nan kamar yadda kuke iya gani, mu danna B ɗin. Kuka lura za ku ga ta ƙara kauki, ko kuma mu ce Ctrl B tafiyansa ɗaya. In muna so ta karkace ta yi kamar tana jin bacci wato Italy, wannan I ɗin shi za ku danna ku gani, ko kuma ku yi amfani da Ctrl I tafiyansu ɗaya kun gani. In kuma kuna so ku yi underline ɗin shi, wannan D ɗin kawai za ku zo U. In kuka duba za ku ga wani baƙin layi na a ƙasa wato underline, ko kuma ku yi Ctrl U. Wannan kenan font color wato canza ma rubutu kala. Misali muna so mu canza ma wannan D ɗin ita kaɗai kala, za mu danna left click sai mu ja mouse ɗin iya abin da muke so. Za mu iya cewa dandalin da muke so mu sa kala gaba ɗaya. Za mu zo ga wata A nan wato font color, za mu canza ma rubutun kala kenan. To bari mu yi amfani da wannan kimiyya da fasaha ɗin nan saboda mene shi ya fito fili, saboda ku dinga ganin abin da yake faruwa. In kuka gani za ku ga yana canza kala, gashi nan sai ka zaɓa iya kalar da kake so. Bari mu bar shi a wannan ja sai ka danna. To kuma kana so za ka iya canza ma duka, ko kuma ka zaɓa iya abin da kake so ka canza ma. To jama'a za mu kwana a nan, mun gode.